Wani manomi ne wata rana ya ce wa matarsa, gobe idan an yi ruwa, gona za ni, idan ba a yi ba kuma, a ƙofar gida zan yi aiki. Sai ta ce, baka ce insha Allahu ba, a faɗace ya ce, ai ba sai na ce ba, tunda a cikin biyun, gobe za a yi ɗaya, ko na je gona, ko na yi aiki a gida. Shi kenan, Allah cikin ikonsa ba a yi ruwa ba, sai ya fita waje yin aiki, yana fita kuwa sai motar 'yan sanda ta tsaya. Suka dube shi da kyau, sai ɗayansu ya ce, shi ne. Suka kama shi suka tafi da shi, suka yi masa dukan kawo wuƙa, suna zaton shi ne mai laifi da suke nema. Haka ya zauna sati ɗaya a cikin sel. Bayan an yi duk bincike daga ƙarshe, aka gano ba shi ba ne. Suka ba shi haƙuri, suka kawo shi gida. Yana zuwa ya buga ƙofa. Matarsa ta ce, waye? Ya ce, Sale ne, insha Allah. Da ta buɗe ta ce, sannu da zuwa mai gida. Ya ce, yauwa insha Allah. Ta ce, za ka ci abinci? Ya ce, zan ci insha Allah. Sannan fa ya kwashe duk labarin abin da ya faru, ya gaya mata, tun daga ranar komai zai yi sai ya ce insha Allah. Darasi, sanin girman Allah da rashin yi masa shishigi. Faɗin in Allah ya so a duk abin da muke son yi. Wani bawan Allah ne talaka, matarsa take yin wani abinci da ake kira cukui, wanda ake haɗa shi daga daskararren nono, shi kuma ya ɗauka ya sayar ma wani mai shago da ke unguwarsu. Takan dunkula wannan cukui, ta mulmula shi har ya koma kamar ƙwallo, sai ta sayar masa a matsayin kilo ɗaya, shi kuma idan ya saya, sai ya yayyanka shi, ya saida ma mutane a giram 10. Wata rana, mai shagon ya yi shakkan awon cukui da ake kawo masa, saboda ya ga baya cin riba yadda ya kamata, sai ya ɗauko sikeli ya auna, sai ya tarar giram 900 ne, bai cika 1000 ba yadda ya kamata. Abin ya bashi haushi matuƙa, sai ya ƙyaci wannan dattijo. Gobe da sassafe, dattijon na yana shigowa da cikui, sai mai shago ya haushi da faɗa, yana ce masa macuci, ɗan damfara. Bayan ya ƙara faɗansa, sai dattijo ya ce masa, ka yi haƙuri, wallahi ni da matana ba mu san kilo ba, amma lokacin da za mu fara sana'ar nan, sai muka zo muka sayi sikeli, sannan muka sayi shuga kilo 1 daga wurinka, muka je muka auna, shi ne muka ajiye, a kullum kuma da shi muke aunawa. A nan fa sai mai shago ya yi muzu-muzu, ya ji kunya kuma ya gano cewa cutar da yake ma jama'a ce ta ci shi. Darussa, idan za ka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere. Wani tsoho ne attajiri, matansa 3. Kullum wannan tsoho zai dawo daga kasuwa, sai ya shigo da ledoji guda 4, 3 manya 1 ƙarama. Ba komai yake siyo musu ba, sai yalo. Kowace leda babba ce, amma sai a ciko ta da yalo fal, shi kuma tasa ledar 'yar ƙarama ce, kuma duk bala'i ba zai ba da ledar tasa ba ko ya buɗe ta a gabansu, sai dai ya je ɗaki da ita shi kaɗai a turakarsa. Har ma jikokinsa na yi masa kirari da baba mai yalo. A kullum yakan sa a daka masa yaji, don shi baya cin yalo sai da ƙuli-ƙuli. Wata rana tsoho ya dawo ya tarar da gidansa cike maƙil har da matan 'ya'yansa. Bayan ya ba su tsarabar tasu, ya juya zai wuce, a daidai lokacin wani yaro ya wullo ƙwallo suna wasa. Sai ƙwallo ta da kiledar tsoho ta tarwatse a tsakiyar gida bainar jama'a. Ai kuwa sai ga balangu ya sha albasa, sai ƙamshi yake yi abinsa. Nan take tsoho ya fashe da kuka ya ce, jama'a ku ji yalon zamani da sharri, balangu ka koma. A wata makaranta ne aka sace alƙalamin wata ɗaliba, sai ta kai ƙara wurin malaminsu. Malam ya hana kowa fita daga cikin aji, har sai ya caje jakan kowa, an gano wadda ta ɗauki wannan alƙalami. Da aka zo kan wata yarinya, sai ta ƙi bari a buɗe jakarta. Aka yi juyin duniya, ta ce ba za ta bari a caje jakarta ba. Da aka matsa mata, sai kawai ta fara kuka. 'Yan aji duk sun ɗauka ita ta yi satar nan, saboda haka aka je ofishin shugaban makaranta. Da suka zo hedimasta ya tambaye ta, me yasa kika yi sata? Sai ta ce idan kowa ya fita zan gaya maka. Headmaster ya yi umarni kowa ya fita, aka bar su biyu a cikin ofis. Ko da suka fita sai ta buɗe masa jakarta. Babu abin da ke ciki sai gutsutsirin biredi da guntayen biskit da 'yan makaranta suka ci suka zubar. Headmaster ya ce mata, me nake gani haka? Ta ce, wallahi wannan abin da nake tsinta kenan. A kullum idan na je gida mu ci da mahaifiyata da ƙannena, domin mahaifinmu ya rasu. Ba mu da kowa sai Allah,
Shi ne na ji kunya a buɗe wannan jakar a cikin aji, abokaina su yi min dariya. Darasi: ba kowa ne ya iya bayyana uzurinsa ba.